baraje sarbaɗe ɗaya ne na ban kura ni da babana balarabe ne alshak ibn yahuza kwankwai ba a gaya wa ɗan yau aikin no baraje sarbaɗe ɗaya ne ni da babana balarabe ne alshak ibn tanko yahuza kwankwai ni da babana balarabe ne alshak haba dan dishini ni da ta bundin ya na tara to zalma gudaji markadiya to yahuza lawali to cacau na buda to kalsum zulkaini sha'e kai haba kariyar banza kariyar ofi har mu ne da a zo a rinka mana wannan karyan soki burudun wannan duk sunan da ka jero duk sunan aljanu ne kai ni fa bari gani ni ma fa na zuciya nan dan ni yanzu haka nan abokin mutuwa nake nema wallahi why are you running why are you running sannan ku danne wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin ɗora sabuwar ɗauka